Hausa Afirka ta fice. Domin samun shirye-shiryenmu ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. يوم إن شاء الله من داو yawa ko gani kenan ko gani dan a nuna muku alhamdulillah. Yawa gobrawa na dawo kanku mun san da mun ba nisa nake da kanku da mun duka da magana tare ba wuce ku take ba duk innan motsa da ba wanda nake magana kan shi kanku nake magana. Yawa gare ku nake magana ku bara ku ya da ku nuke bi idillah ta'ala. Yau ma insha Allah za ku samu bayanin da na san wannan ba ku taba yin shi ba, ko kuma an kun yi shi ma dai za ku yi mamakin shi insha Allah. Yawwa daman ka san na magana na ce Ibrahim Gwanda ba za ni barin magana kanka ba, sai na koma na ƙara magana kanka. Lalle ga ma kanka ne zane ta, saboda abin da za ka kallo Ibrahim Gwanda menene za ka kisasawa dumkin da kuka yi bai ku ba, abin da kuka dumkin da kuka yi bai ku ba. Mayanku wanda suka wuce kan wasu wane ne mayanku wanda suka wuce na san ba za ka tunanin in haɗe su ba. Su aula ke sunan shi ko wane ne da sarki yari da su aula ko su wane ne na san dai na ga aula ake tabbako aula. Yawa shi ne ake diddai su ne ake gida su ne da suka taso daga tsohon gari aka dawo sabon gari din da aka yi sa tsoho aka yi sa sabuwa kin duka ɗaya ne dai da ma dai gindin iccen da wani da duka ɗaya ne. Almuhim abinda za ka kisasawa ka diba wannan akwai wannan bakan mace da nake bakan mace ita amma asalin ta tchakire ce, amma ta yi zama ga magahin babanka ta zauna ko kanan babanka ta zauna cikin su ne ta zauna ga wani wannan wanda ake kiranta mai azu wawa kenan, mai azu wai hayya kenan. Wai hayaki na to shikenan daman ka san wannan mai azu kuna ta maka da ita ce ke kare muku komai da kuke yi, wannan wurin ita ke kare muku komai, kuna cin kalan ku ba baka kuna abin da kuka ga dama shikenan ana barin ku. Wannan mai azun da kun yi lahi kun je daidai can wurin mai azu za ta zo tana zage danginta ne ko ɗiyanta ne ma aka sarri da hikokinta ne ke lahi tana faɗa sauki wurin su a masa sauki dama almuhim dama da askasari abin da kuke yi kenan. To abin da zan faɗa ku gane mai azuwar ga uwaye hayaki nan mai azuwar ga uwaye uban da ya uwan mai azu uban shi ya daddaga mu wate mai azu nake faɗi. wannan mai azu ta saya sabuwa uwaye hayaki nan asalin ta tchakire daman da akasari wanga abin da kuke alakanta kirki dangance da menene dangance da sarauta ne, mu ka sa gidan sarauta duk lahin da mutumin ku za a bar ku. Kuma na zo da wannan kuma almuhim abin da ke gani mutanen tchakire, wannan abin da ke gani tchakire hakika kullum hudin shi nake yi, kullum Allah nake roko wannan Allah dan girman ya dan zatin shi dan girman Qur'anin shi wa abin da kullum nake wata duk wani mutum wanda ke biya ta da magoyan manuwa Allah ka yi wannan manuwa kamar da mai da diyan shi da matan shi da duke shi, kullum ina hudin wannan magana. Kuma mai ya na tchakire ba wai magana kudi ba ko na yi sulhu tsakanin da kuka kalla duk wani babba da ya san tchakire ki, duk wani mutum da san babba tchakire ki ko uban shi daga mu wati, duk wani wanda ya san babba ne na tchakire ba sai yaro ba, duk wani babba da ke wai a ce tchakire ki ko to uban shi daga mu wati, wannan kowa ya sani. Wannan abin ba bari zane ba, na san wannan abin ku ne kuke kuna yin zahin shi wai wani lokaci ma ke da ko ake nuna wai gayya wai aka ga shari'a da gayya subhanallah ba hake ta gona kan mutun sa gare ni ba shari'a nake sa ni almuhim abin da nake so ina son kai ka shiga cikin idan dan mai cin uwarka dan uban da ke cin ari din ai ari da shine uban ka dai ko habba haka ne ba ko
are da shi ne uban to wallahi lazimi ni abin da nake so an samu an gama wuri da kai kawai, ni abin da nake bukata kenan. Daga wannan gaman zaka gani, zaka ga rina mutane in yana da kyau in ba da kyau, daga gaman ga zaka gani insha Allah wannan gaman sai ka gani. Da kai shege garba jahili ka katalan makadula kafir muna kufar wanda gaba ɗaya abinda kai in banda in ba jahilai wa dabbobi wanda ba san abin da suke ma a ce ma wai garba shi ke zuwa na control din mutane, wai shi ke shugabanci yana shugabancin mutane sai saka karkari ma wanda ba san abin da suke ba. In iskan banza iskan wuci ne nan banza din nan wai da wannan wai shege dan shegiya munafiki kare dan cintuwa wai iliya wai daga wannan gaman gani za ka yi in ka haihu in ba ka haihu ba gani za ka yi. Hege dan iska mutanen banza mutanen wai dabba wai da kai wai haka na yi wai kai babban matsalar ta ka samu maka riban nan shege dan mai ba mamaki ma dan mai da ke gani diyan da yake haihuwa ma da sun dauki uwansa sun raba uwayen da shi suke yin zina da su. Tunda ai yan kaddi ba shi shege garba ya raba uwar shi ayya da dan mai din ya koma tana zama shi ma shege ile haka ya raba uwar shi indo da shi sai kuma to su ake amfani da su. Gari ne ba kauye ne ba wani ba, amma duk gidan da ka shiga zaka samu tsohon mace cikin cakir, duk gidan da ka shiga zaka samu tsohon mace zamani, duk gidan da ka shiga zaka samu tsohon mace zamani gaba ɗaya ba abin da suke yi yara suna ba ta tiyoyin tsaba da dan masu na zana da ita kuma ku ba ku san ana hudi wai an zage dan maimake dan maimai uban shi ya ci wate. Kuma akwai mutum wanda yake na biyu daman dai sai ma na maka wannan kwafi duda kai shege dan shege duda da kai nake kai ai kana nuna kai ma kana da ƙarfi, kana nuna kana da ƙarfi, menene yake nuna kana nuna wai kai kamar tare sarki ke an ka sarki ya hausa kama ka ci uwar ka Fatima duda da shi nake mai garin kuma ya kenan in sarkin ya hausa kama maka ka dauki mataki ka ci uwar ka Fatima dan kani ba shege a wurin banza karamin gungi. Kuma wannan abin tunda da haka kuskure wannan abu ya gama da ku wallahi sai kun gane kulan ku sai kun san ko da hoki ba yan tsauni ke ba wai magana tsauni za ku dauko in duniya ga za ku dauko wannan magana za ku dauko kuma abin da ke da ku yan tsauni sai ku gide ta ku kada alaka ku samu karfi abin da yake kalito duk babban da ke cikin tsauni kai ka bibiye ta rubuce duk babban da ke cikin tsauni ya ci uwate. Kuma wanda ya muku wannan industry ya muku duk babba wanda ke cikin tsauni ba yaro ba tsakani na da Allah ga magana da ke in kana ganin tambawa kana ganin ba da gaske ne ka dauki wannan bidiyon ka ajiye da masu kari da ko kama nauka din ko ka dauka ko ka jiyo har sama shine shaida ku hiddo wannan bidiyon ku nuna shi ku ce ga dalilin da ya samu da duk wani babbar ke cikin tsauni uban shi ya ci buwatai. Kuma inda gaske yake yan tsauni kuna sayan cakira ko wallahi daga manga sai na gani daga gaman ga sai na gani sai kun san duka labari ne yake duk fitan da kuke jama ka ba irin ku ci ba. Kuma mu billahi la ilaha illallah wannan abu muna son wannan abu ina son ya kasance shine sanadiyar rabuwa ta da duniya kenan dan ba wani shegen da ya sai zo man da abu wanda yake zalunci ba daidai ba in kyale shi. in banda mutane suna ba kansu gajiya kai mutanen da za a zo mutanen da za ka zo ka zo ka tai bada kai shekara 1 2 3 4 5 kai kana bada sai la'ananne wanda ke gida shege wanda bai san kanshi bai san oshi bai san uban shi ba sakare katar sakare munafiki washi ne za zo ya control ɗinka wai kana yi kana gani ka bar shi dan kana sakare ba san aikin da kake ba wai kamar wanga mutum da ka kyale shi wai a dibi gida tsakani na da Allah duk mutumin da zo maka da magunta billahi lazim baka dauki mataki gare shi ka cire shakka ga hadiyan ka zai musu. Kuma in kana son kai maganin shege abin da ke da kai in kana son kai maganin shege in mutum ya tabo ka tun daga kakannin shiga uwan shi kamar shege kan ma ya tunanin in yan mutu dan shi na da wata fawa ko da wani abu tun gaban shi ma san matsayin shi. Kuna barin sakarkarin banza sakarkarin mai suna zalunta mutane hakuna cewa ko mutane ko to gobarar Allah in yansa albarka su da wani daga kanan su an wanda bai yi mutane ga kudin shi da gama ba na hodi na karbu uwa sun sunana assalamu alaikum.